Barkanka da shigowa Big 24 TV. Idan wannan shine shigowanka na farko, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wala Abdul. Ya kai ne? An wani lafiya? Lafiya lau wallahi. Lafiya lau wallahi. Ka mun zo gurin ka gashi kuma mun same ka a waje. Ni tunanin ko kana ciki. Ba matsala wallahi. Lafiya Allah sa dai lafiya. Wallahi lafiya kalau. Da za mu kira ka a waya sai na ce ne bari dai mu zo. Zuwa da kai ya zarce sa. Gaskiya ne. Dama mun zo ne akan maganan yarinya Alhaji Tukur da aka kama. Kin na ba su sace yarinya Alhaji Tukur? Matso. Kidnappers sun sace yarinyar Alhaji Tukur kuma abinka da matsolo. Shi ya maki kiransu a waya ballantana ya ji me suke bukata kuma a kudin wannan mutumin ko naira biliyan nawa suke bukata yana da shi fa. Ka fa san wannan mutumin da mugun makon bala'i shi fa zai iya wani da yunwa da kai sai abinci ya ci. Ko biliyan 10 suka bukata ya kamata ya basu yadda yake da makudan kudin nan ban san ina zai kai kudi ba. Ina gaya ma ran nan ma mun je wajen cini da Rabilu akan Rabilu yana mai magana gaya mai bai dace ba kamata ya ansu yarinyar nan kawai kama Rabilu da fada wai bai san darajar dukiya ba. Ka duba fa me miliyan 10 gurin shi. Na gode da kuka zo ku same da wannan shawara. Kuma insha Allah ni in na ga mai zai ji kuma dole sai ya bada kudin nan dole sai ya bada kudin fasaha an so yarinyar nan. Gaskiya a gani na in dai har muka je gurin nan muka same shi kar ka sake ya maka jifan sakiyan ko kuma alaye yawa kar ka sake ka bari ya ma wannan abin kawai a gaban ka ya kira su a waya su faɗan mai ko miliyan nawa suke so ko biliyan ne mutum tunda yana da shi. Yawa na gode sosai kuma ni kadai zan iya tirsasa shi ya bada kuɗin nan dole saboda yana jin magana. Yawa ya kira su a gaban ka su faɗa abin da suke so kawai a sako ya ba damuwa mu je. Ko shuga ina da uwa da uba dukkaninmu muna son su. Babanki ya tara kuɗi da shadi kar ki kuskura ki saba min lamba domin ni din in aka saba min lamba na kan ɓata lissafi ni ma zan kashe ki na kawar da mahaifanki domin ni din kashe mutum a guri na tamkar shan karin sigari ne. Yar jari a kira shi karki saba min lamba magana ɗaya nike. Ya Alhaji Allah ya kiyama. Lafiya lau wallahi. Ya harkoki. Gaskiya Alhaji ni abin da ya faru ban ji daɗin shi ba. Alhaji ai rai ya wuce wasa. Alhaji in za ka yi matsolo akan kuma bai kamata ka yi matsolo akan yarka ta cikin ka wadda ka haifa ba. Ka san fa ba a sai da ta a kasuwa. Kamata ya ko nawa ne a ce ka kashe dan ganin an fito da yarinyar nan wallahi tallahi. Gaskiya ni ban ji daɗi ba. Na ji daɗin wannan magana da ka zo min da ita. Mutanen ne sun kira amma an neme su ba a samu. A'a ban yadda ba. An ce suna kira ba ka ɗauka ko? Ba su kira ba ne in sun kira ma zan daga yanzu haka jira nake da su. Na zo ma da bayana kiran su ba sa daga mun ma. To in dai haka ne to gaskiya Alhaji akwai shawara ko kuma a kawo nan ba su ne in kira su anan maji nawa suke so a basu. To dama shi sun kira. Okay to. Sa handsfree ne miji. Assalamu alaikum. Ni din dai ne. Wanda ka kira ni ban daga ba. Lokaci yayi wanda zaka ji murya ta da muryanka. Yarka na guri na idan kana bukatan na sako ta tabbas za mu yarjejeniya da kai. Ina sauraron ka. Muna da bukatar kuɗi maƙodai. Kakka da mu ci gaba da ko nawa ne za a baka? Ba na so a saba min lamba. Ba na so a saba min alƙawari. Ba matsala. Faɗi muna sauraron ka. Idan ka saba min lamba na da wani washi sai na haraka ka. Zo haraka ta. Ka yarda? Ba matsala muna so mu ji ko nawa ne. Faɗa. To shikenan. Kudin su dai. Naira 100. Miliyan 100 ko 100,000.
O baka gane yaran ba? Domin tana ɗaya. Ɗaya, biyu, uku, har biyar! Ne. What?